mun taɓa zuwa ɗaura aure, ya shek assalamu alaikum, ka san aka yi ma haka kai ma haka za ka muka riga wa alaikum assalam kaifa haluka ya shek ayyam kasira ya shek ma ra'aitu wallahi ana ma ra'aituka aidan kaifa haluk, ashe nan da Allah libe mu da aka gama wannan ya shek sai wannan ya ce kai ka ji wayarka, ya ce a kaifa kai ni ba Allah ban jita ba, kai ya shek haka. Wani malami ne waje wani masallaci, wannan wani malami na ga kawo akan wani ainal khalal, wai ina matsalar mu take, sunan littafin. Yace malami na gaishe shi wani masallaci ya lacca, sai ya je magana akan tashin alkiyama da mutuwa, duk kowa sai da ya kuka, ana ta kuka, sai ya duba bai ga takalminsa ba, sai ce ayyuhan nas, ya duba fuskar kowa kuka yake yi, ce barawon na ma kuka yake. Yawa jama'a, ya malami zai zo ya lacca akan mutuwa da tashin alkiyama a ɗauke mata takalmi, kuma ya duba fuskar kowa ga yana kuka, shi yanzu barawon ma kuka yake, ya saci takalmin malama yana kuka.